Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai sauraro kaɗan ne ka ɗaure kai mana subscribe sannan ka danna mana alamar ƙararrawa ka share da like domin samun sabbin bidiyon mu da zarar mun ɗora domin haka na ƙara mana ƙwarin gwiwa sakamakon sabbin bidiyon mu da kuma sabbin waƙoƙin mu. Mai sauraro kar ka manta kana cikin wannan channel ta mai suna Hausa 24 TV. Idan muka manta muna magana ne akan kawo da sarki kuma kowa ya sani mawaƙi ne da soyayya wanda ya daɗe yana taka rawar gani a cikin mawaƙa. To mai sauraro kawo da sarki dai mawaƙin matashi ne wanda yake waƙar soyayya ya wallafa a shafukansa na Instagram, Twitter cewa zai saki wannan album nashi na birthday. Ya saki album ɗin nasa ne a 2023 a cikin shafinsa da yake cewa idan har ya saki wannan album nasa yana so masu sauraro su tabbatar masa da cewa wata ce bakar ne a cikin wannan album nasa wanda yake suna birthday. Birthday da album ne wanda ya wallafa shi ya saki shi a 2023 shekara na mai zuwa. Mai sauraro kar ka manta ka danna mana subscribe sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin bidiyo mu da zarar mun ɗora. Mai sauraro za mu saka maka wannan album nasu ɗaya bayan ɗaya domin jin wace ce bakan da mai wace ce wacce fita wace ka zaɓa wace ce ra'ayinka a cikin wannan album na da kawo da sarki. Da suna ne zauna don kai ne ni na zo ne neman raino ne dan na kai ne ai karshe ne to ni na kosa to yi min busa babur dai kurjini jiran bore an aika da farmaki kare dan kauna ce ta zo ta tsantsare kai haƙƙi ta nan kana jure aikin gane ta nan muna jone karkar ne kwarai ido kan goyon biyu ne nan makai auna na zago ne salo kake sace tarayya da ke nake aure riba ta nan nake kirge sabon launi da na bace kai ni hila binki nan nake kuge ainai nuni wake nake zane duk sashen kina yi kakkange kawo ce kwane yana girke don kiwon ka yayi anwani na gano ne ai dan ne ce komai naune dai tashi don kana kaunar lada ne ga kauna ta iske gurbi. Mai sauraro kar ka manta ga koyi ka yana mai subscribe sannan ka danna mana like domin samun sabbin bidiyo mu da zarar mun ɗora. Kar ka manta kawo da sarki ya wallafa wannan waƙar ya cikin shafukan sa na Twitter, Instagram da Facebook. Wannan album nasa zai fita